Me kuke a nan? Ko mahaukata ne ku? Ko za ka ja ni? Yawwa. Lakwaja. Ka ba hankali ba. Ha, mu kuma bakin ruwa ce ba ma sha. Kai lakwaja laifinka ne. Ta yaya za ka ba mahaukaci ya ƙara da abin hauka? Kai, baba auren ne mahaukaci? Amma ya kasan zaren ne na amma ka bashi. Yana shi a gidansa. To yi kiran kowa da kafa ita kwace kawai dai. Ni wallahi yanzu ma ba zan iya tashi ba wallahi. Kai kenan za ka iya tashi idan ka ga mutuwa. Gani ko lakwaja. Akwai matsala. Subscribe.